Haradu Allah ya kama ce ashe kai ma shushe ya waya kin shushe mu kin sai mu da waya mare Haradu Allah baki saba sai kin shanya mu wayan kai ki babu kuɗin mu ma ba kuɗin mu kawai waya menene shi ne kariya kin shushe mu ne kin shushe mu kin shushe mu ne wallahi ba ki saba ya aka yi ne wannan ka shushe mu ne ba ruwa ina zuwa sulhu zai menene me ya faru ka sayar mu da waya mare shau ne na sa shaida shi ke zan kira nan motoran shi na sa zan kira nan motoran shi na je wajen mai gyara shi man wai container din shi ya lalace ina zuwa kamu goyen alami ne fa me ya hada ka na sayar mai da waya ya tafi kusan kwana 6 sannan ya dawo mun da waya ce mun hayo Haradu Allah ana kariya ne ina zuwa to da Allah tunda abin ya faru ka san fulani ya hakuri ka san fulani ka san ba ka riga abin da sauri sai ka musu dogon bayani amma dan Allah abin da nake so da kai a wuce wannan rigima ya hakuri ku raba asara nawa ka sayar mai da waya ne ka sayar mai da shi to a ya hakuri ku raba asara ka bashi 2,500 ka ya hakuri zai baka 2,500 ba shi kenan ba ai an kashe ai fitinan ta kare to shi kenan ya hakuri a da shi kula ne ya hakuri ai ka shiga jagon ne wani haka ne kuma ka shiga jagon ne ai yan jagon ne wa'annan ai ka shiga jagon ne Haradu Allah da ya ba shi wannan gilashi din da ya sa shi ka shiga jagon ne ai hakuri in ya ga shi fulani ne ta yawo ne ba mu shagora to shikenan mu je Modibo mu je ya hakuri mu je Alhaji da Allah wannan ba fulatanin na san shi tun a riga mun zauna tare da shi ya yarda ni ya bani amana to yanzu ne na taho sai na gan shi ya sayi waya a hannun yan jagwal ana ta rigima na je dai aka sasanta muka kashe rikici saboda haka da Allah ina son a bashi waya ne ingantacciya irin nasu na fulani ka san gurin su ba wuta wanda zai dade ya sati 2 bai caji ba yawa ai ma da wayoyin sa yawa alhamdulillah yawa Alhaji kaga wannan duk ba fulatani da ganshi bai da wannan wayar ba fulatani Allah sarki wane wannan sai sati 3 sati 4 alhamdulillah ai wannan shine burin manoma shine alhamdulillah aka ga wayan da nake nema kenan dama nan ne dare nan nike zuwa sai duk wanda zan kawo nan nike kawo shi daga yau ka daina faɗa da masu wayoyi insha Allah ai na ga ya maki tu duk ruga mu ma na za zo su sai waya insha Allah yanzu ai wannan ne nawa kenan 12,000 sha biyu kawai shi kenan kudin kai yanzu dai ka samu mu layi din nan mu goda tukuna haka kare mu irin wannan saka kira jauro saka kira jauro zaka fara kira yawwa kira shi gaji ka kira mu da Allah ka duba zaka ga an sa jauro yawwa ka tafi yawwa hello ya gida jam Haradu Allah na shewa ya mai kyau yanzu nan duka shi na gaya maka akwai kwali din akwai shaji din har akwai wani walwalfon ne ko mene ya she mashi na kunnin nan duka yana shi da lamori wallahi yanzu nan na she shi alhamdulillah wallahi alhamdulillah nagode ba damuwa inda zan gaya masu bafa a gida nagode sai ka ji mu yawa so alhaji waya yayi yawa yanzu zai shaida ko sai kudi yawa an gama